Sakaci ne fila ta shiga duka tashin hankali akwai wuya yau ka tsani samu na tsama da maharas me aka da maza kun fara tafiya ko mu Allah ta'ala wa barakatuh. Ni ne Shamsuddin Yarima Aliyu, mataimakin producer a cikin fim ɗin Kogon Tsafi. Burin mu masoya su ci gaba da bibiyan mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Salisu Sani, jarumi a cikin fim ɗin Kogon Tsafi. Kamar yadda muke samun korafi daga masu kallon mu, masu bibiyar mu, to dukan wani korafi iya zuwa gare mu. Ko fatan mu shine mu ga mun gyara. Dole sai kun yi haƙuri da mu kuma mana uzuri saboda muna ƙarancin kayan aiki, amma kullum burin mu shine mu ga mun samar da abin da mu da shi. Saboda haka wannan fim Kogon Tsafi zai fita ranar Alhamis 1 ga watan April. Fim ne mai abin mamaki da abin al'ajabi, wannan insha Allah mutane za su ga yadda muka taka rawar gani akan wannan fim din. Saboda haka insha Allah dukkan wani korafi da muke ji fatan mu shine mu ga mun gyara shi, kuma insha Allah gyara da zuwa da yawa.